wallahi kiran zamu mai irin waɗannan mutane da ba su a gwamnati adalci, ba su a kansu adalci, shine duk wanda ke da ko yake neman bayani ga abin da ya saba a bada ruwa jiya a garin Gusau ba, to ya zo gidan ruwa mu takin nashi rawan ya gana mu irin abin da muke. Kuma ba Gusau abba a ba ruwa ba fa, wasu anguwanni ne ba a bada ruwa ba, domin wasu anguwanni an bada ruwa, akwai ruwa yanzu ai kaga akwai inda landunan mu suke da ruwa don randa 12, to waɗannan ruwan su ne muke amfani da su, ana rage raɗaɗin rashin ruwan gaba ɗaya. Tunda nan gidan ruwa muna da ruwa, motoci tankuna suna zuwa suna ɗiba ruwa, kuma wancan randunan da nan su ne ake ɗan halba tudun wada ma da a ba su sai a ba su awa 2, GRA a ba su awa 2, Samaru a ba su awa 2, wadannan awa 5-4 da ake ba su. So ina tabbata maka su ma idan muka gama yashin wannan gehen za mu tsallaka zuwa wancan gehen kamin ruwan sama su yi ƙarfi, domin idan ruwan sama suka yi ƙarfi to ba zai ba mu dama mai wannan aikin da muka buƙata shi ba, saboda ruwan za su rinka zuwa gurɓatacci yanzu, damana na shigowa ruwan na ƙara gurɓacewa, to idan ba mu haka ba ina ga sai an kai bigirin da dukkanin nozzles ɗin da ka fitar da ruwan nan za su toshe baki. To ba haka muke fata ba, shi yasa muka riga malam masallaci ko kuma muka riga kafi ga wannan abun da muke anticipate Allah ya yarda. To ƙarshe wani kira gare ka ga al'ummar jihar Zamfara na ba gwamnatin mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradu da yake shirye-shiryen cika shekaru 2 goyon bayan da ya dace domin ganin ya samu nasarar da ya kamata. Alhamdulillah, kusan in ce mutanen Zamfara ko ba komi zaman lahiya da mai girma gwamna taimaka yasa ya samu a wannan jihar ya ɗai ishe su. Ba abin da ka yiwuwa na mulki in ba zaman lahiya. Don inda aka yi to kai ka sani watakila ƙarfe 4:30 ko 5 duk inda kai tunanin za ka yi za a kai gidanka, saboda mai akwai doka ƙarfe 6 ba a hawan babur ba a hita. Sannan waɗanda suke ƙananan hukumomi da ba birnin jiha ba kuma, to duk inda ƙarfe 2 ta ma wallahi ba ka iya kaso daji bare ka ta shinkafi. Yau ko mutanen shinkafi za su zo Gusau su ci kasuwa su yi aikin gwamnati su yi hira ƙarfe 8 na dare ko ƙarfe 10 na dare za ka yi mutum ya ce ma zai ci shinkafi sai da safe. To da shi da wanda kwanan so ba su wataƙila ma ya riga ka dawa kai da abu so bisa ga wannan muke kira ga al'ummar jihar Zamfara su ci gaba da ba wannan gwamnati goyon baya ta fannin addu'o'i, domin addu'o'i yana da tasiri, yana da muhimmanci. Akwai wanda in ya buɗe baki roƙa Allah zai karɓa nan take. To muna kira ga irin waɗannan mutane da makarantun tsangaya da masallatai da inda duk ya dace da a ci gaba da yi wannan gwamnati fatan alheri da fatan Allah ya sa a gama lahiya domin buƙatar 'yan jihar Zamfara ta samu insha Allah. To madalla jama'a, muna godiya kun ji mu da mai girma kwamishinan ma'aikatar ruwa ko in ce albarkatun ruwan sha na jihar Zamfara, Honorable Muhammad Sadiq Abubakar mai turare, kuma za mu ci sabon kwamishina ne a wannan ma'aikata bisa ga sauye-sauyen da gwamnati ta yi. Muna godiya ranka da kwarai da gaske. A madadin wannan tasha tamu ta Jawwal TV, a madadin kwani Jabir Muhammad da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai wani lokaci kuma idan wani abin ya sake.